Yawa san dai. Barka da zuwa. Ina gajiya. Lafiya lau. Alhamdulillah. Lafiya lau. Mutanen Lagos. Ana can Lagos an zauna an kyale mu nan. Iye? Wannan garin Lagos ya anshe ka. Kayi fari, kayi kyau. Ga suma, ga gilashi, ga wata riga irin kai. Sannu. Yau baba. Sannu. Allah ya muku albarka. Amma baba. Da baba na zo na kawo ma karan auta ne. To, saboda su iyayen na wacan gida ba sa nan kuma na zo na tadda abubuwan da ta ma yara ta jifa wani ta zagi wani da sauransu dai suna shirin ma za su zo su haɗu da ita ne na ce a bari ni in zo in same ka dan aka bar su isu ba san da abin zai kai ba. Gaskiya wannan yarinya na rasa yadda zan yi da ita sai dai Allah sai addu'a. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri haka ake so ka gaji babanka. Babanka abokina ne. Mutumin kirki ne kuma duk sashin nan namu kaf in ka ji an faɗe ni a faɗe shi wajen kirki in aka faɗe shi a faɗe ni wajen kirki amma ce iya ce ta haifi kaya ka kyauta kuma ka kawo magana ne don a gyara in Allah ya yarda daga yanzu abin ya ƙare a yi haƙuri ka gane ko a yi haƙuri bari zan shiga gida ai da ga wannan mari Allah ya maka albarka Allah ya maka albarka Allah sa ka gama lafiya. Na gode bari in shiga cikin. Yauwa. To madalla. Ai ina amfanin irin wannan. Saboda Allah da Annabi ina amfanin irin wannan. Abinda aka kawo laifi gobe jibi ma haka gata kullun dai ba za a ce yarinya ta yi abin kirki ba. A ce yau ta tsokano wannan jiya ta gobe in Allah kai mu gobe ma tsokanar tana nan in dai Allah kai mu lafiya. Ina amfanin irin wannan. Sanda dawowa. Yawa. Maraba. Maraba ni da gidana ki ce mun maraba ina da hankali kuwa gidana ne fa nan fa saboda Allah da Annabi ni ban huta ba ke baki huta ba sai dai ki faɗin gaskiya saboda Allah fa wani abin aka yi ban sani ba me ya faru ai duk abin da ake kina sani duk abin da wannan yarinyar take jawo mana da abubuwan da muke gani da abubuwan da bamu gani kin sani Allah sarki malam yanzu saboda Allah da Annabi duk abin da nake yi akan auta kai baka gani wani kokari kike yi ba wani kokarin da kike yi kokarin da ki sa a rika a cimin mutunci ni ke fita kike in banda biki ya samu wa ke ganin ki duk mutanen nan namu baka gani ka ce ni ce nike sa ta take yin abubuwan da ba kyau haba malam wallahi ina iya kokari na akan auta kuma wallahi Allah ma ya sani in biki ya samu ke daura atamfa ki sa gazal da kwaddi da foda da jambaki daga jinjiri ki je biki amma ke sai ki riƙa goyon bayanta ba shi yasa take haka ba wallahi ni inda ni ne da sai na karya ta Allah ya ja zamanin mai gidana Allah dai ya wuce zuciyar maza yin sakon da na kawo nan ba an aje mu an aje bari in je wallahi tallahi na gaya miki da ni amma kuma sai da na ce ai kai hakuri kuma ko dan dai ina ta baka hakuri malam gani fa yake ni fa bana son auta to wallahi ni ma ina son kayana haka kawai ƴar guda ɗaya ƙwaya ɗaya shikenan kai ka tsaya ka musguna mata ni in musguna mata ina kake so ta shiga ta ji daɗi a rayuwarta to wallahi ina son auta kuma wallahi ya isa haka in dai kawai ci ne nayi ya isa ina son kayana ai ni haka ne kin mun daidai abin da ya kamace shi kenan kin mun daidai dan yanzu ni na lura ma ko kin ma wuce tunani na karatun da nake so in kara miki ma kin riga kin koya da kai to ai karatun allo ba ya taba tabbatuwa sai da bita tunda na iya nan sai ki juya bayan Allah ki saki mun bita gaskiya haka za a yi zo ki ne Allah don Allah wallahi haka za a yi ki tsaya sai ya kika me zai faru wallahi haka za a yi Allah na la ilaha wallahi baki da dama yanzu hakan za a yi wai kike nufi shikenan to hakan za a yi bara in je to ka samu na so sai na ebo ruwan gidan ya gare shi yasa ai aka ce ai auren saboda ni yanzu kin gaba ruwa na da wani ni za ki gaya wa haka to menene hajiya ai ina daya daga cikin masu gyara auren
wani irin nacaccen mutum ne, sai ka ci wani munafiki kana ta bina a baya. Auta ai da ni da ke da abin da ne a gida. So kake ka ce ni munafuka ce kenan. Cewa na ba na san kin ji labari ne saboda kan mata da na kana so na. To ni kuma ban san ka. Ba na son ka saboda ni ina da wanda nake so. Abin ƙaunata kuma farin cikin rayuwa na wato Gara. Da haba da ai daga jin sunan matan san Gara. Ya fara ha ina mutum nawa kake zagi? Ni da gaskiya ba zan ma tsaya ina ɓata lokaci na akan ka ba saboda yana can yana jira na. In ka ga dama ka iso dan ni ka ga tafiya ta. wallahi ba za ta taɓa sabuwa ba. Mutumin da bana so bana ƙauna, wai a ce har yau ni ma da kaina nake mafarkin ina son shi. Kuma ma muna ta waƙa muna dariya, ina mai dariya yana min dariya. Wallahi tallahi haka ba zai.